Everybody. You say, if governor is be careful and tell you this time. I understand. Kuma mu ba zamai ne, mu ba jahilai ba ne, mun zan fadila sallah, mun zan sunjoji sallah, mun san mustahabin sallah. Ko ba gaskiya ba, mun arabuna ko ina ga ina muna da su, karatu ba inda ba mu sani. Akwai AK-47 ga zanen ko'ina, muna da bindiga, muna da mai jigida, ga zitir-zitir nan, ga nukija muna da shi. To yanzu ga wuyi muna ja na yanzu wanda bidiyo cikin daji yake da gajiya kuma ga mata can mu duk inda muke rayuwa kuma ai ya ce a muna da jama'a can wa'anda suke tare da gwamnati abinda yan sanda suke yi abinda hukuma take fashi kuma muna da yan uwanmu hukuma kuma suna nan tare da su duk abinda duk shirye-shiryen da ake yi a an faɗa mamu sai an faɗa mamu ta waya yau rana kaza lokaci kaza da minti kaza an shirya abi kaza za a yi ma barayi abi kaza ko za a je jaji kaza za a je jaji kaza duk inda ma'aikacin gwamnati yake ko dan banga muna da esko wuri wallahi muna a mai kula da duk inda za a jiyo mamu wani kawabe na Najeriya ga duk inda ma'aikaci zai yi duwan shirye-shirye wanda gwamnati ya shirya. Lalle in bidiyo ne da wallahi sai an faɗa mamu. Wallahi duk abinda kulle-kulle da ake yi sai an faɗa mamu. To ba gaskiya ba. Ga matariya nan ko ta ina. Yanzu ma sun fara isowa. Sun fara isowa ga bindigogin mu. Ga su na aje. Kuma ga zai da kuɗi. Kuna ready. Sauran ya. Suna tante ga buhun gida na kudin dala Amerika. Bullet. Ga bullet AK-47. Ga bullet mai jigida. Ga zan dan uban shi duk ko da ko ga muna da jigida mai cin mil shidda daga Neza muke hanci. Jama'a ne mutum jama'a har ba ta gari. Kuma muna da bam. Wallahi da za mu ila ni yanzu mun shirya bahin lake ya wuce ya mai wuza kanci wannan sace-sacen da ake saboda ba da mu haƙin mu wallahi tallahi mu ba rayi a imamu albashi ba wuce un da ba wuce ne wallahi ya gama san kuda duk inda ba wuce yake da tsaniya kuma ya gama san da shi ya gama san kuda amma in gwamnati ya ce a'a wallahi kun bai biyan mu albashi wallahi talla zai wallahi babu bari sata babu aje makaman yanzu dai muna saurare dai wannan gwamnan da zai hawo na zamfara in bai yi adalci ba to gaskiya gidan gwamnati ne da zuwa mu fasa shi ta koyi can wajen kan masu ji wannan na take shi ta fi muhallin masu ji eh don kuma ba man suna na a wuri a jiwuru Da kama bude shi da. Da kama da wannan bude. Ka dauke da ni da bude shi na